nan sun shiga yar uwa ki saurara hadisi na Imam al-Bukhari rahmatullahi alayhi wanda ya rubuta a cikin kitabun nikah nasiha ne zuwa gare ki zuwa gare ni zuwa ga iyayenmu mata gaba daya hafizahunna Allah azza wa jalla annabin Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi ya kira jinsin mata tara da Allah ya tsine musu albarka duk tausayin annabin Allah da yafi kowa tausayi a duniya لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما انتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم وما ذلك يسيني مس البركه حديث ياتي وني حديث يا كرا النبي سينا وني الله ني لعن الله الواشمة والمستوشمة والواصلة والمستوصلة والنامسة والمتنمسة والواشرة والمستوشرة والمغيرات للحسن لخلق الله عز وجل وان نوئي ترى دكان ننسو الله يأتيني مسو البركة دولة كركة كنا ينكر اوا مسلمات سورارا ان كنا تكي كفتر غقاوة سبو دبكي سنة شراكي متبا ان باكي تكي لابد ان تجعلي حجابا بينك وبين مأسية الله عز وجل في مثل هذه الاشياء القبيحة na farko Allah ya tsine wa alwashima mace da ke yin irin wani zane da mata ke yi a rika sa a danyi wani ado a fiska a rika saka wani abu ko baki baki a ciki wal musta wanda take alwashima mai sana'ar yin wal mustawshima da wanda aka mata wal wasila da wanda aikin da shine attachment na gashi ba ta da aiki sana'ar shine attachment na gashi yanzu akwai wanda ake sabon yayi da ulu ake yi Allah ya yake da gashi kadan sai tace wai sai yayi yawa to wanda sana'ar ta kara gashi ne Allah ya tsine mata albarka nabi na hudu kuma sai yace da wacce aka mata ta bada kanta a mata attachment ita ma mai matsayin ta Allah ya tsine mata nabiyar sai yace wan annamisa wacce ce annamisa wacce ce annamisa me kankare haƙorinta dan ta yi wushuriya annamisa wanda take kankare wata haƙora dan yi mata wushuriya wal mutanammisa wanda ake kankare mata haƙorin dan a mata wushuriya duk wannan iyaye mata da dama suna yi Allah ya kare su na bakwai sai yace wal washira akwai shi ma wani abu da mata suke a bikin gashin su shine alwashira da dai yawanci abinda ake kala kala ne amma yanzu shine rina gashi ayi asawa gashi wancan attachment ake magana wannan kuma shine me rina gashi dayin da ake yi wana kala ne ya halatta ayi to ayi bahas biya kai lalle ya halatta dauki littafi ko da riyadus salihin min kalami sayyidil mursalin na sheik abu zakariya yahya ibn sharaf an-nawawi rahmatullahi alayhi abinda aka fi sine wa kai tsaye shine kana baki to wanda aikin ta take wata da wanda ake mata ta takwas ita ma Allah ya tsine mata sai na tara al-mughayyirat mai canjawa lil husn dan da yake li khalqi Allah halittar Allah shine kaman mai bleaching wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'ami wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah masu canja halittar Allah Allah ya tsine musu albarka iyaye mata a duk duniya ba ne jin tausayin mu da ko irin fiyayyen halitta Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam duk duniya ba ne jin tausayin mu irin sa wa ma azalika yace Allah ya tsine muku ko kuma shi ya tsine wa masu aikin wa zai kwace ku idan mai tausayin ku a duniya yayi wannan magana annabin Allah fa yana bayyana yadda Allah ke jin tausayin mu Hadisi Abu Khari yace mace ce za ta iya daukan dan da ta haifa ta jefa shi a wuta mara suka ce ya za a yi wannan faru a duniya mace ta jefa danta sai yace to yadda Allah yake jin tausayin ku yafi yadda take jin tausayin danta duk da wannan aka ce Allah ya tsine wa matan albarka yau ka dubi yadda mata da dama suke bleaching ga duk wanda ya san illan bleaching daga yaga jikin su ya san akwai wajibi ne iyayenmu mata su daina wannan daga cikin illolin su wannan gaba na uku na hudu na sihar mu gare su iyaye mata shine zina zina wannan yafi faruwa da yan mata bleaching ma yafi faruwa gare su attachment yafi faruwa gare su tabarruji duk yafi faruwa ga yan mata amma wasu daga cikin matan aure ma suna yi
kula ga wannan gaba na hudu zina, wani zai ce ai ba kowace yake zina ba, menene matsayin mace da sanya turare a jikinta ana jin kanshin tana yawo cikin maza. Hadithi na Imam Abu Dawud rahmatullahi alayhi, wanda Sheikh Ahmad Shakir rahmatullahi alayhi ce hadithi ne hasan, innal mar'ata idha satarat wa kharajat wa sami'a an-nasu at-tayba wa hiya kaza wa kaza, yani wa hiya zaniya. Wannan me matsayin sanya turare a fita? Iyaye mata, matsayin ki na mai aure me kike bukata ki? Bayan nan daga cikin abubuwan da ake nazina ake renawa, akwai gaisawan maza da mata hannu da hannu, yafi faruwa ga yan boko. Ita ubanta yana ganin ta tana jami'a bai damuwa da me take yi, sai ta mika wa namiji hannu su gaisa, uban na ma gani bai dame shi gone. Ka je ka ga wasu daga cikin mata, ba duka ba, wasu yadda suke rayuwa ko a secondary school, yau a secondary fa ana gaisa maza da mata, me matsayin sa a musulunci? Matar da ke gaisa da namijin da ba nata wa matsayin zina ne. Ga hadithi na Imam Abu Dawud rahmatullahi alayhi, wanda Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alayhi yace hadithi ne hasan, cikin Sahihul Jami'. Annabi Allah yana cewa al aynan tazniyan wal rijlan tazniyan wal yadan tazniyan wal farj yazni, ido biyu na zina, kallan abin da bai halatta ba, hannaye biyu na zina bangaren a gaisa da wanda bai halatta a gaisa ba, kafafe biyu na zina a je wajen sabon Allah da su, sannan al aura na zina, shine zinar da aka sani a zahiri, wajibi a nisanci wannan. Daga cikin musifar da nake nasiha zuwa ga iyaye mata na biyar shine ishu na hawa a taba. Muna magana akan hawa a taban mace ɗaya, yau fa ya wuce ɗaya, ɗazun nan kafin ita ho, wallahu ala ma aqulu shahid. Akwai Aminu na Suleiman Muhammad, lecturer ne a nan ATBU Agri Economics Department, san da ya zo gida yake ga mun abin da ya gani ya tar masa hankali. Mata ne fa sun kai uku ya'yan musulmi akan ataba daya, har kan tanki mai ataban ya dauke su. Yau fa double ma 3 in 1 ake, ana 4 in 1 matan musulmai. Aina nadhhab bi hadha ya ukhti, madha taqulin amama Allah azza wa jalla yawm al-qiyama idha su'ilti an dhalika, mai zaki ga Allah gobe kiyama akan wannan? Ga hadithi riwaya ta Imam Abu Dawud rahmatullahi alayhi, Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alayhi ka hadisin a mujalladi na farko a silsila sahiha, cewa hadithi ne hasan. Annabin Allah yake cewa da jikinka ya shafi jikin matar da ba taka ba, gara dinka kanka da kusa shi yi maka alkhairi gobe kiyama a duniya, amma dinki da kusa shi yi alkhairi, ke ma da jikinka diba jikin mijin da ba naki ba, gara a miki dinki gobe kiyama da kusa a miki a duniya da ke gamo da Allah akan wannan.